suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya kila sai sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Akwai isar mulki da kuɗi da isar ƙarfin zuciya, amma isar so ta fi duk da tana sanna zakuwa kuma so ba zai ɓoye ba. Cewa ya samu wani ba zai koka ba, ita izar so duk kaiminta kuma ba ta buya ba. Daɗin so furcin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Shi zai kone izar so wata baiwa ne, kare kai kuma daidai ne, rike amana kuma hali ne, akasin haka kuma laifi ne. Iza ka saita ne, izar kuɗi da izar mulki ba su kai izar so ba. Da za a sai miki maganin me? Ya sai min lemon tsami. Da me? Da kuma namijin goro. Saboda me? Saboda tashin zuciya. A kan me zaki tashi dan kin shiga jirgi? To wallahi ban taba hawa jirgi ba sai wallahi ban taba hawa kuma kaga ji an ce Kano an wani bai taba hawa ba jirgi. Yayi amai corona ba da ciwo. Ni ko na gani ma ban taba hawa an ce inde baka taba hawa ba sai kai amai. Kuma wannan zamanin kana yin amai ta za a yi corona virus ce.